fa'ida ta gaba, a ce maka kana da mata, ka ce bana da mata, kuma alhali kana da ita, to me kake nufi? Sai malami ya ce in ka ce bana da mata, ko ka ce aka ce kana da, are you married? Sai ka ce single. Ba ka guje in kuna cika fom ba? Sai ka ce single kuma kana da mata. Are you married? Sai ka ce nil. Kasa kai cancel yanwi bihil kadhib, kai niyar kai ƙarya ne. Kun bayyanta? To ƙaryarka ta yi amma saki bai yi ba. Kana da alhakin ƙaryarka amma sakinka kuma bai yi ba. Me yasa? Saboda ba kai amfani da kalmar saki ba, ka ce a'a ne, ko ka ce bana da mata, ko ka ce ban yi aure ba. Kuna fahimta ko? Sai zama alhakin ƙarya ne a kanka amma aurenka bai mutu ba. Amma ka ce kana da mata, ka ce na sake ta ai, ah to ta sauku. Ka yi amfani da kalmar saki. Kuna fahimta ta? Ai na sake ta ai. Tun yaushe ba ruwanka, kai dai na sake ta. To shikenan ta sauku. Kun fahimci wannan ko? Kowa ya gane wannan bambancin? Yawwa, don haka wanda ta yi tambayar nan ita ma yanzu ta ji bambancin. Idan dai cewa ai bana da mata, to ba ta saku ba. Amma in cewa ai na sake ta, to ta saku. Yanzu abin da ya shafe ki, ke yanzu in dai ke ce aka yi wa haka, to ki je ki samu alƙali. Kar ki ce yanzu ki tattara kayanki ki ce Malam Mansur ya raba miki aure. Ki je ki samu alƙali, in an yi haka ki gaya masa ku je ku samu alƙali. Alƙali zai san abin da zai yi bincike, saboda ni tun da ba bincike zan yi ba, sai ya kira matar da mijin a yi bincike kafin shi ya ce aure ya mutu. Ana fahimta? Duk wanda suka je wani karatu a yau ya bi kansu, kar su bugo mini waya su je wajen alƙali. Kun ji da kyau? Yawwa, saboda yau za mu kashe aure da yawa. Allah ya kyauta.